Ya ma in samu wata cika inda dan rage yawa nake ga ma. Ai ana jin jiki wallahi. Wallahi tallahi nake ga ma. Ana jin. Mata. Ya minti dai man da Allah. Wallahi ina sauri ne. Allah please mana ku haka ne arziki yake wuce mutum ai. Ana miki magana kina ne kana na fiki sauri amma alaikum assalam. Lafiya kala wallahi. Lafiya kala. A zafi lokaci. A kina ji ba? Ina jin ka. Kin san kina ganin kin san ba yanayin ba mutumin da yake zama a nan bane. Ya na ga alama. Wallahi I am from American. Wallahi na ga alama. Kina jin American ko? To from America. Wallahi na zo ni a Najeriya na so dan shigo Najeriya na zo na ji da hayaniya mutane kwata ba abu nan. Wallahi tallahi. Ai nake ga miki yanzu hakan nan yanzu muka gama waya da dadi na yanzu hakan nan nake ga miki. To jirage ma a gidanmu na ɗawainiya guda 100 ne. What? Iya na ɗawainiya ma nake ga miki. To amma me yasa kake zama a Najeriya? Ai kin san na baki muna can muna ji a Najeriya shine yanzu ni weekend hakan kuma na ga abu. Ya Najeriya kuma. Wallahi tallahi. Yanzu kin gane? Kin san ya za a yi? Ina jin ka. Na kamar kina kamar hidimar ƙarya ne. Akwai account number wajen ki ne? To akwai account a guri na. To ba matsala yanzu ki bani account number naki in na tashi zan miki transfer kuɗi kawai. Yawwa. Bani. 10 10 62 Okay. 75 Yawwa. account ina kenan. Okay, nawa ke so kin ji ni. LSB genetic ka ganti su. Hello. Nan gida da ganin su ma ba su ci ba balle su dan abu na. Iya ko me dan maiko. Almajiri. Ya? An yi samuwa kenan. Wannan gida. Almajiri. Na'am. Big boy. Da gani wala da maman sa fita za ta kawo min. Big boy. Ya? No, ba shi bane. Big boy. Kai ba shi bane ba. Big boy. Ba shi bane.